A'udhu billahi minash shaitani. Girman banza fa kace. Kamar irin girman da ake ƙasan nan. A'udhu billahi minash shaitani. Wannan girman banza ake. Yo ne da na san da wannan na faɗa na ƙara dan uwanmu ana girman banza ƙasan nan. Me ya faru ake girman banza? Ai wannan duk girman ya mutum buhu ne. Ka duba kaunin yan ƙasa tsirar. La ilaha illallah huwa kai. Ka taka rawa ka ƙara ƙasar ta lalace ka duba irin aikin da ake ƙasan nan. Godiya Ahmad Bola Tinubu. Yo ni wannan kamar ya. Kai ciwo Bola Tinubu albarka. Bayan ai na gargaje gonar yan uwan mu in ka je alama rago ka duba. Ya tafi fa yan garin. To Buhari addu'a. Allah ya ji kansa ya sa ya huta ya sa ya ga annabi mai Madina. Yanda sako za ka tura wa 'yan arewa. Kudo yan arewa ko ya tsaya ya lura. Ya sa basira. Yanzu kun ga zaɓe za a shigo a fara. Maganar kenan abin nan ka ɗauki mutum mai hankali. In an bada taliya mu zaɓa? A'a wannan kar ku zaɓa. Cancanta za ku duba mutum an ce magana gare yanzu ya zuba ku a danga-danga. Kina timbiye manya-manya musu ban mu raina ne a tsaya kamar bayan guduma a duka. In suka ce mun zage su ba. To, ai mu zagi dama gonan mu ne. In dai ka taɓo mu ba ma haƙuri sai mun taɓo ka ko uban waye kai nan ƙasar. Ba a tsoron mutum. A'a, an ɗaure gona fa ma an kwanta shege. A ni ba na son ɗauri kai dai da kake so. To mu a ɗaure man an ɗaure a sake mu ya san dama harkar talauci. Amma ka ci abinci. A'a, to yunwa ta saka a jiro, uban kowa ma hayan dage. Ka san yunwa matsala gare ta, tana haɗa maɗa da tuwon. Yunwar? A'a, tana haɗa tsohon. ita ke hana gaisawa da dangi ka sa tsofaffi an ta gemu su ce gemu nauyi gare shi. Me akuya ne can ya girma na ce a kira mai raƙuma. Malam barka dai. Barka dai. Da Allah